kana cewa ka ci mata baka ci mata ba wallahi tallahi na rantsi da Allah ka tsaya zaka kazanta ka ci billahi allazi ana Allah kar kuma wani ya goge min magana ta ya bar min ita yadda na faɗe ta yawa ba wani editing a bar min kaya ta haka ba ni'imar aljanna muke magana ba wallahi baka ci mata ba zaka ci mata nan gaba insha Allah ko ba haka bane Allah rahma an gane maganar da kyau ko kana nan kana ta hayaniya kai baka san me Allah ya mata na da ba ai wallahi duk wani wanda yake ganin shi dan duniya ne wallahi ba kauye muke kallon sa wallahi mu da muke da Qur'ani har ka isa ka nuna mana wayewa da sanin duniya mu da bayan mun san duniyar mun san lahirar ma gaba daya ai babu turmuski malam gauraka wallahi irin wanda bai fahimci waɗannan al'amuran ba wayayye wanda ya san me yake yi shine wanda hankalinsa ya zo kan waɗannan abubuwan ya gane shi hur maqsuratun fil khiyam amin mana Allah ya kai mu yawwa wallahi tallahi ai ba za mu bari ba wallahi in Allah ya kai mu wallahi ba za kai za ka bari ta ana ramma ma ya ce ba zai bari ba shi ba an gane magana da kyau ko yawwa don haka fihin na kasiratu tarf Allah ya ce a cikin aljannatan da za a saka muminai akwai kasiratu tarf wato waɗanda ganinsu ya takaitu ba su taɓa ganin ɗa namiji ba a duniya ba su taɓa gani ba sannan Allah ya ce lam yaɗini su hunna insun qablahum wala ja ba wani mutum ko aljani da ya taɓa jikinsu wani ya ce Allahu akbar wallahi ƙara kabbara mana Allahu akbar Allah wallahi ai anan ne ake kabbara ai ba nan kana nan akwati mai taya ta hana ka ba kullum he ka fara taru abubuwa su wargaje wallahi bautawa Allah kana tafiya aljanna kawai ka samu na bagas billahi lazi ba akwati mai taya ba kayan na gani ina so ba ta inna ta kan tudu ba na gwaggwa ta gangare duk babu wannan free kawai free of charge amin malam Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban da wannan ni'imomi ne na ubangijinku da ya muku kuke karyatawa Allah ya ce ka annahunna liyaqut la ilaha illallah kai ka san me yaqutu kuwa har yanzu Allah bai daina siffanta mana matan nan ba yanda yace yadda ka san yaqutu saboda tsabar haske malam da tsabar kyau